baharul ilmi muna yaban annabi marhaba da zuwan gwani. Marhaba da zuwan gwani. Yan baharul ilmi muna yaban annabi marhaba da zuwan gwani. Yan baharul ilmi muna yaban annabi marhaba da zuwan gwani. Ni da Allah sarki zana fara, ya ilahu ka ban dama na tsara, tsarkake min harshe dan na rera, dan na rero waƙe na cikin hikima a gurinsa Muhammadi. Yan baharul ilmi muna yaban annabi marhaba da zuwan gwani. Ya ilahu da dodo ban salatinka, kunsa annabi ko na kira shi mai maka, ko na ce dan gatan nan gurin ka haka, arifullani kai zan waƙe na kuma kai ne mun kabi. Kana manta gwanaye gumbagen yaƙi, ai sahabu nufina masu yin aiki, don kwasin yi duma san babu mamaki, kun tsayar da kalmar la ilaha illallah mai kinsiya bani. Yan baharul ilmi muna yaban annabi marhaba da zuwan gwani. Ya rasulillah na zo gaban ka gwani, bani dama in waƙe gaba rauni, in kalamin ce min na yi imani, zan kwarara yabo gunna gaba sanya kuma babu gunaguni. Yau watan mauludin da haya kama, mu yi gangami yan uwa miyo azama, mu yi ta raye da raren nan miyo himma, mu yi karatun Qur'ani da diwani da zuwan albashari. Yan baharul ilmi muna yaban annabi marhaba da zuwan gwani. Haka fi uwa da uba gurin mahaka, Rabu Allah ne ya nufa ka zarta haka, inda ɗai ka ji san wani abu na shi haka, dan kiyama za ka shige da hima haka, ka tafi ka bani. Kai ka zama direba mu kwa fasinja, sai ka damu ka kai mu a ko'ina ba ja, mun sani duka inda ka kai mu ba dinja, ta masoyin Allah kai muke kauna a kowane yanayi. Yan baharul ilmi muna yaban annabi marhaba da zuwan gwani. kai ne muradina, ya Rasulullah kai zan waƙina.
kanka Muhammadi. Malamanmu kuna yin ƙoƙari kanmu, ko da yaushe kuna jan hankali gunmu. Ku kuke ta fada cewa biyo ilimu, don ko ilimi ne ya zamo jagora a duk wani jasadi. Yan baharul ilmi muna yaban annabi, marhaba da zuwan gwani. Shugaban makaranta ilmi ka ba mu, Malam Ahmad kai ne madubinmu. Mustapha Jadda kai ne masoyinmu. Malam Ismail zana sa Malam Idris ma jinkiri. Malam Ibrahim malami namu, Malam Aminu ka kama hannunmu. Malam Abubakar madubinmu. Malam Mudassir ka zamo sojan ma'aiki haka ne. Yan baharul ilmi muna yaban annabi, marhaba da zuwan gwani. Wanda dai ya kira na adan na wake ka, Usi Usama Gada masoyinka. Shi ya ɗau nauyin waƙar fa ba shakka. Ilahu ka karo arziki da yawa bijahi Muhammadi. Yan baharul ilmi muna yaban annabi, marhaba da zuwan gwani. Yan baharul ilmi muna yaban annabi, marhaba da zuwan gwani. Yan baharul ilmi muna yaban